Hello baby. Wannan sunan na ce kika kiyaye kada ki gabata wa gaban yara wata rana ki kunya ko. Haka ne, amma kai ma ka san ba zan kira ka da sunan baby a gaban su ba ko? Ta yaya zan in kira ka a gaban yara? Kai ma ka san hakan ba zai yi ba. Kawai na ji daɗin jin muryarka ne, shi yasa na yi dariya. Ba wannan ba, fita nake so ne, kuma na ga ana rana ba zan iya tuƙi da rana ba. Sannan kuma Faruk na bacci, ba na so in tashe shi. Idan ba za ka damu ba, ina so ka kira shi ka ce mai ya zo ya kai ni. To shi kenan baby, ba ka yi min ba. Ɗauka mana, idan har ni ban isa in baka umarni ba, ina san shi ya isa da kai.